Assalamu alaikum. Aminu alaikum. Allah ya mu lafiya. Lafiya lau. Gidan ka niki na je ban same ka ba Allah. To me ke tafe da kai? Wallahi kuɗi nake so ka ara mu naira 60,000. Naira 60,000. Eh. Amma sanin kanka kaf garin nan kowa ya san ban da musulmi. Wallahi na sani. Dan akan 60,000 din nan zan iya sa dan miliyan 5 a zamun mutuncin ka. Allah jama'a Allah hakan ba ta. Ka fa sami matsala fa. Allah da ba wata matsala da. Fa gashi. Ka gan su fa. Na gani Allah. Yawwa a kiyaye. Ba shi kenan nagode. Yawwa a kiyaye. Sai an jima. Assalamu alaikum. Kai ba mana sallama nan. Ka tafi da kai. Kuɗi nake so na ga na zama. Dama da ni kurkiya ya san da ya sanar da ni zuwanka. Ba kuɗi kake so kai ba? Kuɗi nake so na yi. Wa kake so kaga kafi kuɗi a duniyan nan ko kuma ci a garin ku? Ai abun ya fi ƙarfin garin mu. Wa kake so kaga kafi? A Afirka. Eh. Nike so idan ban do na ɗaya ba in do na biyu. Bukatar ka ta biya insha Allah. Amma kana ji na? Eh. Ina so za ka samo min abubuwa guda 5. Ta. Za ka samo min man kiyashi lita 2. Ta. Za ka samo min juyan kiyashi guda 3. Ka haɗo min da cinnaka mai ƙafa 2. Ta. Sannan za ka samo min ɗan akuya mai ƙaho 1. Kana ji na abinka na ƙarshe shine Ina jin ka. wanda daga shine za mu haɗa mu cika maka bukatunka. Ta. Turare shi kuma turaren ana safarar shi ne ko kuma in ce kasuwar da take ci tana yamma da China. Daga China tafiya kwana 3 ce a jirgi. Ko ban taɓa zuwa ba. Za ka ba mu wani abu wanda akwai aljani kai zo nan kana ji na kasuwar nan ta yamma da China nake so zan ɗauke ka ga mu kana ji na Ina jin ka. za ka ba da wani abu a sallame shi Ta. yawwa A wannan abahi. ba ma sa kuɗi hannu da hannu amma a ce nan idan ya zo ya ɗauka kuma sharaɗin mu na ƙarshe Eh. kar ka yadda ka bar gunnan kawai ga idan har ka sake kawai ga ajalin ka ya zo